أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واتو ياو شيني رانا أصبر شا أكو غواتن أكو شكرا دبو بيودة 20 ميلادية أما إنجيما لمن تاريخي كما كنا تعدد يا حيا مسسكا muna dauke da wani sabon shiri na musamman kuma shirin kashi 20 ne taken sa shine randa ƙarya take ruwa na teku insha Allah to wannan shiri ina ya dosa fassarar cewa randa ƙarya take ruwa na teku shine Bukhari da Muslim da idan ka aibata su ake cewa kai makiyin annabi ne baka son manzon Allah shi yasa muke so mu gayawa duniya Bukhari da Muslim ƙarya suke soyayyan manzon Allah tana nan cikin Qur'ani insha Allah kuma dalili shine abubuwan da ke akwai cikin sahihul Bukhari da baki yanzu in ka ce Bukhari da Muslim abun da ke ciki ba gaskiya bane farko kiyayyen manzon Allah za a ce kai makiyin manzon Allah ne amma kuma in mun leka abin da ke cikin Bukhari da Muslim bari mu buga misali da hadisai guda biyar kawai to shi wannan shirin kuma zamu dauke shi guda 20 dinnan guda 10 zamu yi magana akan darajoji na manzon Allah da ke akwai cikin Qur'ani kuma wannan guda 10 ma takaitawa ne zamu yi sannan guda 5 zamu yi magana akan darajoji da martaba ta iyalan gidan manzon Allah matansa da sauran iyalan gidansa biyar kuma zamu dauka kan darajoji da martaba ta sahabban manzon Allah don haka idan ka ce mani Bukhari da Muslim shine littattafai na soyayyar manzon Allah sai in ce maka a'a randa ƙarya take ruwa na teku saboda haka Bukhari da Muslim ƙarya suke soyayyar manzon Allah tana cikin Qur'ani wannan misalai da zan rika bugawa da hadisi guda biyar a cikin shirin nan guda 20 kowane shiri zan buga misali da waɗannan hadisan su zama mana su ne magwaji cewa shin soyayyar manzon Allah ne cikin Bukhari da Muslim ko ko dai soyayyar manzon Allah na cikin Qur'ani su waɗancan littattafan farfaganda ne a cikin Bukhari da Muslim bari mu dauka sahihu Muslim aljuz'ul awwal hadisi na 347 mun sha kawo hadisin nan cewa cikinsa ne aka ce baban manzon Allah yana wuta haddathana abubakar bin abi shayba haddathana affan haddathana hammad bin salama an sabitin an anas anna rajulan qala ya rasulullah cewa wani mutum yazo yace ya manzon Allah aina abi ina babana qala sai manzon Allah yace finnari babanka yana wuta falamma qaffa lokacin da ya juya ba ya tafi da ahu sai manzon Allah ya kira shi yace zo yace inna abi wa abaka finnari faqala sai manzo Allah ya ce da babana da babanka yanzu haka da suna wuta wannan a cikin Muslim littafin da ake cewa daga Qur'ani sai su sannan sai mahaifiyar manzon Allah ita ma ba a batta ba shi ma yana nan cikin sahihu Muslim aljuzul awwal hadisi na 976 an abi hurairata qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zalli Abi Hurairah ya ce wai manzon Allah ya ce ista'azantu rabbi na nemi izinin ubangijina na nemi Allah an astaghfira li ummi in nema ma mahaifiyata gafara falam ya azalli Allah bai bani izini ba wasta'azantuhu an azuraha na kuma nemi izinin shi akan in ziyarce ta kabarha a kabarinta fa azina li sai bani izini yace dan ziyara kana iya zuwa amma kul kaka nema mata gafara yau kuma kazo kana gaya mani cewa shi manzon Allah shi zai cece ka wai in kai aikin wuta aka saka wuta ya gaza ceton mahaifiyarsa sai kai zai ceta dan haka sai muka ce wannan hadisan ƙarya ne amma yau in ka dauko hadisan kana cewa ƙarya ne sai a datsa a ce ku gaga makiyin manzon ka dade baka datsi karatu na ba insha Allah sannan a cikin sahihul bukhari wannan muslim ne na buga ma misali da shi to a cikin sahihul bukhari kuma hadisi na 364 haddathana amr bin dinar قال سمعت جابر بن عبد الله يحدث ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينقل معهم الحجاره للكعبه وعليه ازاره فقال له العباس امه يا ابن اخي لو حللت ازارك فجعلت على منكبيك دون الحجاره قال فحله فجعله على منكبيه فسقط مغشيا عليه فما رؤي بعد ذلك عريانا cewa wai manzon Allah suna daukar dutse na gina ka'aba sai abbas ya ce masa habba
ka cire wannan mayafin mana da kake gamo da kake daure da shi kai gamo da shi wai sai ya cire abin da ya daure ya suturta jikin shi ya ci gaba da daukar dutsin wai famaru uya ba da zalika uryanan wai ba a taba ganin manzon Allah yayi tsirara ba sai rannan kuma kadibi inda hadisin ke nuna ma cikin jama'a ne ma'ahum aka ce yana tare da su taron al'umma ne kana yanqulu ma'ahumul in aka ce ma'ahum al'umma ne taro ne to wannan littafin na bukhari wa shine za a ce ma in ka kishi wai baka san manzon Allah shi yasa muka ce randa ƙarya take ruwa na teku insha Allah sannan kuma a cikin muna cikin bukhari kuma hadisi na 2916 shi kuma an aisha daga aisha radiyallahu anha qalat توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهونه عند يهودي بثلاثين ساعة من شعير cewa wai manzon Allah ya rasu dir'uhu wa dir'uhu wai bargonsa na silke wanda in an je fagen daga wanda makami bai ratsa shi kuma an ce shi wannan dir'un min hadidin ne wai wannan abun nasa mayafin nasa na silke wai manzon Allah ya rasu ya bada shi jingina wurin bayahude an bashi abinci kwano 30 har ya rasu ya gaza biya to wannan kaga na farko ai bata sahabbai ne ya za a yi su sahabban manzon Allah ga manyan mawadata daga ciki kuna bada tarihin su amma sun gaza bashi abincin da zai ci sai da cikin musulmi ma aka rasa wanda zai jingini wannan mayafin sai da aka je wurin bayahude kenan gobe ba yahude zai iya mana gori a musulunci saboda haka muka ce a'a babu sauya manzo Allah cikin wadannan littafan ko ka ganta ta damfara ce sharrin da za a yi yafi alkhairin da aka fadi yawa sannan sai wannan hadisi shi kuma dama mun ce guda biyar za mu buga misali da shi ma shabi'a shi kuma an aisha daga aisha qalat ma shabi'a alu muhammadin sallallahu alaihi wa sallam munzu qadimal madinata min da'ami burrin thalatha layalin tiba'an hatta qubida cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa ba su taba cin abinci lafiyayye suka koshi jere kwana uku ba tunda yaje Madina har ya rasu subhanallah amma kai yanzu ka ce ahlus sunna ne ga kai da katon tumbi kai ka ci ka koshi kuma kana ce mana kai ai sunna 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 to shi zamu ka ce a ƙarya ne wannan hadisan babu maganar da ke cikin Bukhari da Muslim ƙarairayi ne in kana son soyayyar manzon Allah zo cikin Qur'ani hatta sahabban manzon Allah da aka tsara cewa sahabi wane da sahabi wane kuka lissafa masa sunan naki Qur'ani ba da wannan tsarin yazo ba Qur'ani yazo da halaye ne yace sahabbai mutanen kirki ga halayen su munafikai kuma ga halayen su ba a jero ma suna ba dan makakkai fati Zaidu kawai aka fadi sunan sa shi ma kamawa tai wani zancen aure yazo aka fadi sunan shi amma duk sahabbai amma sai ka rada suna kace ai akwai Abdullahi bin Ubayy bin Salul shine shugaban munafikai waye ga yama ina ka ganshi kawai an bada halaye ne ga halin mutanen kirki ga halin munafikai dan ma kada kai fati kawai Allah yayi haka to shi sunan annabi kadai yabo ne dan haka zamu shirin nan guda 20 guda 10 kan matsayin manzon Allah zamu fada kadan daga ciki sunan kawai yabo ne Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Allah ya ce Muhammadun Rasulullahi Muhammadur Rasulullahi Muhammad din shi kalmai tana nufin shi din abun yabo ne in kace Muhammad a larabci kamar kace rajulun Muhammad ma'anahu kasirul khithalil hamida mai yawan dabi'u wadanda suke abun yabo to su ma sahabban da aka zo aka ce wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kufari sai aka ce su sahabbai su kuma ruhama'u bainahum masu tausan junan su ne to ina tarihin musulunci da aka ce wai bayan rasuwar manzon Allah akan khalifanci sahabbai sun yi fada har an kashe sayyidina Usmanu wannan ƙarya ne duk gabar duniya kuma wannan tarihin ya haddasa ta shi yasa zaka samu wasu ƴan fatin sahabi wane ne wasu ƴan fatin sahabi wane amma shi Allah kawai ya ambaci sahabbai ne ya kuma ware munafikai gefe ko sunan su ba a biyo jeri da wane ba dan kakkai fati kuma shi yanzu wannan tarihin da aka ce maka sahabban sun yi rikici in waka ƙaryata wannan tarihin ko hadisin baka ƙaryata ba tunda sannan manzon Allah ya rasu balle ka ce ruwaito shi akai ai manzon Allah ya rasu aka kirkira wannan tarihi kenan in ka ƙaryata shi ba ma hadisi ne ka ƙaryata ba
saboda haka randa ƙarya take ruwana teku don haka zamu kawo martabobi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadan daga ciki mu kawo 10 sannan mu kawo na iyalansa guda 5 sannan mu kawo na sahabbansa guda 5 sai ya zama shirin gabaki ɗayan shi guda 20 ne muna fata Allah shi taimake mu ku saurare mu shiri na gaba wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله واتوياو شيني رانا أصبر إشرين غواتان أكو شكرا دبو بيود إشرين دتايا ميلادية أما إنجيما لمن تاريخي كمر كلن كنا تارد يحيا مسوسكا يو ما منا تفيدا شيرين نند مكفارا رانا يتو ساتين ديوشي سيدي منا bawa al'umma hakuri wajen mu ce shekara 2021 a satin da ya gabata sai muka ce 2020 saboda baki ya saba so shirin nan da muka saba mai taken randa ƙarya take ruwa na teku menene fassarar wannan shiri wato irin halin da ake ciki yanzu a duk lokacin da ka daga Bukhari da Muslim kace wannan littattafan ba wahayin su Allah yayi ba don haka masu su sun yi wa annabi ƙarya ciki sai a ce to kai din wai baka son manzon Allah wai Bukhari da Muslim sune littattafan son manzon Allah ha sai muka ce a randa ƙarya take ruwa na teku saboda haka Bukhari da Muslim ƙarya suke yi son manzon Allah yana cikin alqur'ani gaskiya ne a ta wannan hanya muka ce to bari Bukhari da Muslim din mai taune-taune ya bari Bukhari da Muslim din nan bari mu leka mu ga menene ciki sai muka ce zamu rika buga misali da hadisi guda 5 dake cikin Bukhari da Muslim dan mu nuna cewa abin da ke cikin Bukhari da Muslim kin manzon Allah ne ba son manzon Allah ba gaskiya ne ko kaga son manzon Allah ciki na damfara ne sharrin da ke ciki yafi alkhairin ciki yawa gaskiya ne sai muka buga misali da hadisin da ke cikin Muslim hadisi na 347 wanda a ciki suka ce baban manzon Allah yana wuta shine inna abi wa abaka finnari sannan a Muslim kuma muka buga misali da hadisi na 976 wanda suka ce mahaifiyar manzon Allah ita ma tana wuta ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam yadhalli sai muka buga misali da hadisin da ke cikin Bukhari shi kuma na 364 wanda suka ce manzon Allah yayi tsirara cikin jama'a shine famaru uya ba'da zalika uryanan shin ba dan lalura ba ma ya za a yi mu buga misalai da waɗannan hadisan dan mu nuna wa jama'a cewa randa ƙarya take ruwa na teku sannan kuma duk yadda suke nuna soyayya wai ga mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidan manzon Allah sai muke cewa a'a ai a cikin hadisi na 2916 sun ce Aisha ta ruwaito wai tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudi bi 30 sa'an min sha'irin cewa wai manzon Allah ya bar wato bargonsa na silke ya bar shi jingina wurin bai yahude har ya rasu bai anso ba an bashi kwano 30 na abinci subhanallah kaga ya za a yi matarka ta amana ta zo tana tona asirin gidanka balle labarin ƙarya ne ba a yi ba gaskiya ne ƙarya ne kenan sai suke cewa gashi kuma an ce Aisha ita ma ta ruwaito hadisi ma shabi'a alu muhammadin sallallahu alaihi wasallam منذ قديم المدينه من طعام بر ثلاث ليال تباعا حتى قبض cewa tunda manzon Allah ya dawo Madina wai ba a taba jera kwana uku ana cin abinci mai dadi a koshi ba subhanallah shi yasa muka buga misali kuma a wani lokacin sai kace suna warware kansu cewa manzo Allah ya je aikin hajji sai da yanka raƙumi 100 sai muka ce a'a wannan labari rundumba ce ƙarya randa ƙarya take ruwa na teku soyayyar manzo Allah tana cikin Qur'ani shi yasa muka ce to za mu yi shiri guda 20 shiri 10 zai magana akan darajojin manzo Allah dake cikin Qur'ani shiri 5 kuma zai yi magana akan daraja da kima da martaba ta matan manzon Allah da iyalansa shiri 5 kuma zai magana akan daraja da martaba ta sahabban annabi saboda haka a baya mun yi shiri 1 yau gashi zamu yi kashi na 2 anan zamu gangara inda Allah yake gaya wa mu'mine martaba annabi cewa idan manzon Allah yana magana kai kazo zaka yi magana da manzon Allah
to sautin ka ba a yadda ya daga sama da na manzon Allah ba gaskiya ne idan har sautin ka ya daga sama da na manzon Allah me ya hukunci ya ayyuhal ladzina amanu ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tashurun mu saurari daraja da kima ta manzon Allah Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bai wadanda suka yi imani qur'ani yace la tarfa'u aswatakum kakku daga sautukanku fawqa sautin nabiyyi sama da sautin annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ga ka kazo wajen manzo Allah to kar a ji bakinka kana magana har ya wuce sautin annabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din kada ku rika bayyana mishi magana gatsai-gatsai kamar yadda kuke wa junanku Allah ce an ta bada amalukum wa antum la tashurun dan kada ayyukan ku su baci ku ba ku ma san ayyukan ku sun baci ba saboda kaga ba shan giya kai ba ba caca ba ba zina ba ba ƙarya ba kuma nan da aka ce karka yadda sautin ka ya daga sama da na annabi da kai hakan sallarka ta rushe azumin ka ya rushe zakkarka ta rushe duk ibada ka ta baci dalilin ka daga sauti sama da na manzon Allah a Qur'ani ne wannan darajar take gaskiya ne kuma da aka ce kaka daga saudi bigaddin nazar ba a fadi cewa ma wai ƙarya ka fadi ko gaskiya ba kowace magana kai ba a ware aka ce kaka daga sauti ka fadi magana da ba gaskiya ko gaskiya ka fadi dalilin sautin ka ya wuce na manzo Allah kai laifi gaskiya ne wannan qur'ani Allah yake gaya mana daraja ta manzo Allah to ina zaka dauko man bukhari da muslim da suke cewa manzon Allah yayi tsirara baban sa na wuta uwar sa na wuta aisha tayi kaza kullun sai dai a ce wani balaraben to wai balaraben gari shi bayin abu sai na kauye kullun da an magana sai a ce wani balaraben kauye ya zo ya tarda manzo Allah sai manzo Allah ya fashe da kuka kuma baka gaya mana kukan da baban ka yi ba kai kuma saboda haka randa ƙarya take ruwana teku don haka idan Allah ya kai mu sati na gaba zamu dora don muna so mu yi guda 10 ne yanzu wannan na biyu ne wanda zai ke mana magana kan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin dukkan mutumin da ya daga sauti sama da na manzon Allah kun ji da azumin sa da sallah da zakka da komi sun rushe saboda qur'ani na so aiwa manzon Allah biyayya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim al'ummar duniya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alaikum assalam warahmatullahi wato yau shine ranar asabar 27 ga watan 3 shekara 2021 miladiya amma in ji malaman tarihi kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka yau ma kuma kuna tare da shirin nan mai taken randa ƙarya take ruwana teku wannan shiri me fasara wannan kalma mun fada a baya yanzu ma kuma za mu ƙara maimaitawa cewa duk lokacin da kace Bukhari da Muslim cikin su akwai bayanai na aibata manzo Allah dan ba littattafan addini bane wasu ne suka rubuta bayan rasuwar manzo Allah to fasarar da za a yi ma sai a ce to kai din makiyin manzo Allah ne so ake a nuna kamar shi Bukhari shine manzo Allah kenan ko Muslim shine manzo Allah ko kuma a'a su littattafan su sune na soyayyen manzo Allah sai muka ce a'a mun leka Bukhari nan a ciki mun ga inda hadisi a Muslim na 347 wanda yace baban manzon Allah na wuta inna abi wa abaka finnari mun leka a ciki mun ga inda aka ce mahaifiyar manzon Allah an ce tana wuta a Muslim istazantu rabbi an astaghfira li ummi falam yadhalli mun ga kuma inda aka ce famaru ya ba'da zalika uryanan a Bukhari shi kuma hadisi na 364 wanda aka ce manzon Allah yayi tsirara cikin jama'a mun ga inda aka ce manzon Allah ya rasu ya barbar gonsa jingina wurin ba yahudi duk wannan kalmomi ne na aibata manzon Allah wanda babu irin su a cikin qur'ani kenan idan ana son yaba manzon Allah madara a zo qur'ani gaskiya ne saboda haka Bukhari da Muslim dan ka ƙaryata su baka da alaka da aibata manzon Allah domin ba littattafan da aka ba manzon Allah bane bai ma san an rubuta su ba gaskiya ne to mun fara kawo shiri dama mun ce guda 20 ne zamu yi zamu kawo 10 wanda suka yaba martaban manzon Allah cikin qur'ani mu kawo 5 wanda suka yaba iyalan gidan manzon Allah sai mu kawo guda 5 kuma wanda suka yaba sahabban manzon Allah wanda babu irin wannan magana a cikin Bukhari da Muslim gaskiya to a shirin da ya wuce wanda muka yi na biyu kafin yau mu fara na ukun nan mun yi magana akan ka daga sauti gaban manzon Allah sautin kai sama da na manzon Allah aikin ka ya rushe to me yasa kamakon kuma wanda ya zo ganawa da manzon Allah ya kaskantar da kai ya murya kasa kasa ya zama sautin shi bai wuce na manzon Allah ba
sai Allah ya gaya mana yace innal ladhina yaghudduna aswatahum innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaikal ladhina amtahana Allahu qulubahum litaqwa me sakamakon lahum maghfiratun wa ajrun 'azim sai Allah yace innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi waɗanda suke rumtsa sautin su su yi magana da tawadi'u da natsuwa gaban manzon Allah ulaiikal ladina amtahana Allahu qulubahum litaqwa waɗannan Allah ya jaraba zukatan su kenan sun ci jarabawa suna cikin masu jin tsoron Allah lahum magfiratun wa ajrun azim suna da babban lada kuma suna da wato gafara daga wurin Allah kenan anan Qur'ani na nuna maka idan ka hangi manzon Allah ma daga nesa to in dai kana son yin magana da shi dole sai kai gudu kaje ka same shi ba za ka ce manzon Allah ka kwada mai kira in kai haka ka fada cikin masu laifi gaskiya ne saboda darajar shi idan manzon Allah yana cikin gida kai kuma ba za ka zo kofar gida ka kwalawa manzon Allah kira ba saboda darajar shi shine Qur'ani yace innal ladhina yunadunaka innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun Allah yace wadanda suke kiran ka min wara'il hujurati a bayan shamaki shine mutun ya tsaya bayan shamaki yana kiran manzon Allah Allah yace aktharuhum la ya'qiluna wannan an sa musu sitam na hauka dole kenan idan ka je gidan manzon Allah ma kana son ganawa da shi a babi na tawadu zaunawa zakai hayya fito shine wala wannahum sabaru hatta dakarja ilayhim lakana khairal lahum Allah ce wala annahum da dai su mu'mine sabaru sun yi hakuri hatta takharuja ilayhim hakka hita wurin su lakana khairal lahum shi yafi alkhairi a wurin su kenan yaban manzon Allah na Qur'ani kadiba yanzu ka hange shi fa daga nesa baka da iko ka kwala mai kira don Qur'ani yace la taj'alu du'a ar-rasul la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da Allah yace kul kada ku yadda da kuke kiran junan ku ce haka za ku kira manzon Allah to yanzu wani irin yabawa kake nema ga ta cikin Qur'ani ina zaka tafi nesa gaskiya randa ƙarya take ƙarya take ruwa na teku saboda haka Bukhari da Muslim ƙarya suke yaban manzon Allah yana Qur'ani yana cikin Qur'ani saboda haka ku saurare mu shiri na gaba wannan shiri shine na uku ku saurare mu na hudu rana da tawa sabar in Allah ya kai mu assalamu alaikum warahmatullahi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim al'ummar duniya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu wa alaikum assalam warahmatullahi wato yau shine ranar asabar uku ga watan hudu shekara 2021 miladiya amma in ji malaman tarihi kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka muna tare da shirin nan mai taken randa ƙarya take ruwa na teku wanda mun fadi fassaran a baya cewa idan ka zo kai magana cewa Bukhari da Muslim ba littattafan da Allah ya wahayi ayi addini da su bane don haka abin da ke ciki ma akwai aibata manzon Allah to sai a ce maka a kai din ai maki manzon Allah ne saboda haka Bukhari da Muslim sune littattafai na soyayyan manzon Allah mu kuma sai muka ce a'a yabon manzon Allah na cikin Qur'ani sai ma muka leka cikin Bukhari da Muslim din muka dauko wasu hadisi guda biyar muke buga misali da su kamar hadisin Muslim wanda ke lamba 347 wanda aka ce baban manzon Allah na wuta inna abi wa abaka finnari sai muka dauko hadisin cikin Muslim kuma again na hadisi 976 wanda yace ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam yadhalli wanda aka ce mahaifiyar manzon Allah tana wuta wai yayi ya nema mata gafara amma ba a bashi dama ba sai muka ga kuma ga hadisi cikin Bukhari na 364 wanda ake cewa manzon Allah yayi tsirara kuma an ce ma'ahum tare da jama'a kuma ru'ya ba da zalika uryanin sai muka ga hadisi wanda ake cewa bargon manzon Allah na silke wai manzon Allah ya rasu bargon na jingina wurin bayahude ya anshi kwano 30 na abinci sai muke ganin kuma ga hadisi wanda aka ce Aisha ta ruwaito shi kuma wanda aka ce hadisi wanda aka ce manzon Allah wai tunda aka je Madina ba a taba jera kwana uku ana koshi a gidansa ba sai muka ce a'a wannan hadisi Bukhari da Muslim waɗannan littattafai ba na son manzon Allah bane amma in ana so a ga soyayyar manzon Allah tsagwaronta a dawo cikin Qur'ani gaskiya ne muka ce zamu kawo hadisi guda 10 mai magana kan martaba da daraja ta manzon Allah shiri kai shiri guda 10 mai magana kan martaban manzon Allah
shi ma akan takaitawa ne zamu yi guda 10 sai mu yi shiri guda 5 shi kuma kan darajoji na iyalan gidan manzon Allah shi ma a takaice sai shiri guda 5 kuma mai magana kan darajoji na sahabbai wannan za a yi shirin guda 20 ne bisa takaitawa to a cikin darajojin manzon Allah me hukuncin kaje taro manzon Allah za a yi meeting tare da annabi duk wanda aka je meeting tare da annabi to doka ne ba zai bar wurin ba sai in ya je ya nemi izinin manzon Allah manzon Allah kuma ya bashi dama ya ce je ka sannan ka zama mumini na kirki kuma Allah ya ba manzon Allah wata dama inda mutum 10 za su zo su nemi izini na wani hudda da za ta sa su bar wurin taron Allah ya ba manzon Allah dama yana iya ware mutum daya ya ce kai karka tafi ya ba taron dama ya ce ko kuma ku tafi yana iya zaben wasu komin uzurin su ya ce kai ban baka dama tafiya ba ko me dole ka hakuri shine qur'ani yace innamal mu'minuna allazina innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yatazinu innal ladhina yatazinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi fa idha tazanuka li ba'di sha'nihim fadhal liman shi'ta minhum wastaghfir lahum allah yace ya inna allaha ghafurur rahim to mu saurari magana Allah ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi lalle waɗanda ake kira mu'minai na ƙware waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in idan suna tare da manzon Allah akan wani abu na taro za a yi wani meeting ga manzon Allah wurin Allah ce lam yazhabu ba su tafiya hatta yasta'zinuhu sai in sun nemi izinin manzon Allah sai sun je sun ce manzon Allah muna da wani uzuri da ya sha kan mu muna so mu tafi innal ladhina yasta'zinunaka lalle waɗanda suke neman izinin ka in za su yi tafiya duk sanda aka shirya wani taro Allah ce ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasuli wadannan sune suka ansa sunan mu'minai wadanda suka yadda da manzon Allah suka yadda da annabi suka yadda da kuma Allah kenan duk irin imanin ka kai sallah kai azumi kai zakka ka kyautatawa iyaye matukar za a je meeting sai dai a gaba kanan to Allah bai anshi wannan dukkan ibadun naka ba saboda daraja ta annabi sallallahu alaihi wasallam fa idza sta'zanuka li ba'd sha'anihim idan suka nemi izinin ka dangane da wani sha'anin su Allah ce fa zalli man shi ta minhu ka ba wanda kaga dama izini nan matsayi ne nan annabi an bashi dama ya zabi wasu ya ce ku tafi ya zabi wasu ya ce kar ku tafi wastaghfir lahum allah inna allaha ghafurur rahim a gaban ka ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha qad ya'lamu allah allazina yatasalluna minkum liwaza sai allah ce falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum bitnatun aw yusibahum ma'dhabun li anan sai allah ce to da annabi zai ware wasu ya ce to da kuka nemi izini kai tsaya kai kuma tahi wanda bayan manzo Allah ya ce kakka tafi in ya sake ya tafi Allah ya mai alƙawari biyu na farko tun duniya sai fitina ta fada mai na biyu kuma lahira sai ya je wuta shine fali hazaril ladzina yukhalifuna an amrihi waɗanda duk suke sabawa umarnin annabi bayan an je meeting din an ce kai tsaya kai kuma tafi sai ya zagaye shi ma ya tafi ya kibin umarnin nan da manzo Allah ya bada Allah ce to an tusibahum fitnatun sai fitina ta same su aw yusibahum azabun alim ko azaba mai radadi ta same su kuma daraja da kima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan randa ƙarya take ruwa na teku Bukhari da Muslim ƙarya suke soyayyen manzon Allah tana cikin alqur'ani aku qouli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin ku saurare mu shiri na gaba anir rajim bismillahir rahmanir rahim al'ummar duniya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum assalam wa rahmatullahi wato yau shine ranar asabar 10 ga watan 4 shekara 2021 miladiya amma in ji malaman tarihi kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka kuma yau ma za ku ji mu tare da shirin nan mai taken randa ƙarya take ruwa na teku kuma shiri ne guda 20 wanda shiri guda 10 na farko za su yi magana kan darajoji da martaba na manzon Allah a cikin alkur'ani shiri 5 kuma zai magana akan martabobi da daraja na iyalan gidan manzon Allah shiri 5 na gaba su kuma za su yi magana akan martabobi da daraja na sahabban manzon Allah dalilin shirin nan shine har kullun idan kai magana kan Bukhari da Muslim
kace waɗannan littattafai ciki akwai bayanan da aibata manzon Allah ne sai a ce to kai din makiyin manzon Allah ne sai kace Bukhari da Muslim sune manzon Allah sai muka ce ah to mu ai mun leka abin da ke cikin Bukhari da Muslim din nan mun ga maganganu na aibata manzon Allah mun ga a cikin Muslim al-juz'ul awwal hadisi na 347 an ce inna abi wa abaka finnar wanda yace manzon Allah na baban manzon Allah yana wuta mun ga hadisi a cikin Muslim hadisi na 976 wanda yace ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam yazalli cewa mahaifiyar manzon Allah na wuta wai yayi ya nema mata gafara ba a bashi dama ba sai muka ga a wani wuri da aka ce shi kuma manzon Allah suna cikin daukar dutsi da za a yi ginin Ka'aba wai yayi tsirara cikin jama'a don mai ruwaya yace ma ahum kaga ku kowa ya san jam'i ne sai muka gani a cikin Bukhari hadisi na 2916 cewa wai manzon Allah ya rasu ya barbar gonsa wato na silke jingina hannun ba yahude sai muka ga wannan aibata annabi ne da su kansu sahabban tunda har suka gaza ci yadda manzon Allah sai da yaje wurin ba yahude ya bada jingina su suka kima an san jingine sai muka ga an ruwaito wani hadisi an ce wai Aisha ta ce wai manzon Allah tunda aka zo Madina ba a taba koshi a gidan kwana uku a jere da juna ba sai muka ga a'a ai su sahabban manzon Allah da iyalan manzon Allah duka Allah ya fade su ne a jam'i kuma ya fadi halaye ne bai lissaho sunaye ba munafukai an yi magana halayen su ne mutanen kirki kuma an magana halayen su ne dan haka ba a ma lissafa suna ba dan kakkai fati amma kirkiri sai ka ji mutun ya ce wai Abdullah ibn Salul shine shugaban munafukai waye ga ya maka ina ka ganshi ko kaga wasu su fatin Aliyu suke wasu kuma su nuna a su fatin Sayyidina Abubakar suke ko kuma a wasu fatin iyalan gidan manzon Allah suke wasu kuma fatin sahabbai waye saka Allah ya ga ya maka halaye ne da dabi'u na sahabbai da iyalan gidan manzon Allah saboda haka munafiki halin shi zai fidda shi amma ba sai ka jera sunaye ba Hawwani na fatin wani har a ce ai sahabban sun yi fada an kashe Sayyidina Usman ina aya saboda haka anan a cikin darajoji na manzon Allah dan haka yau za mu yi shiri na biyar kenan domin a baya mun yi na hudu shi wannan kuma yana magana akan idan ka zo kai mu manzon Allah mu baya'a shine ka zo ka nuna ka yadda da annabi Allah ka yadda da shi shine Allah ce innal ladhina yubayyi'unaka innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim Allah ce innal ladhina yubayyi'unaka lalle waɗanda yubayyi'unaka suke maka mubaya'a shine suke sallama maka to innama yubayyi'una Allah Allah suke sallama maka kenan da ka yadda da annabi da Allah ka yadda shine aya kararama tace mayyudi'ir rasula mayyudi'ir rasula faqad ata Allah kaji mayyudi'ir rasula duk wanda ya bi annabi to faqad ata Allah Allah ya bi kawai wannan na nuna maka kenan annabi in ka bi shi ka'ida hanyar Allah zai goda maka bai bin wata hanya bai aza ka komi sai alqur'anin da aka bashi to sai kuma fassarar damfara da ake wai man yudi'ir rasul sai aka ce sai a ce nan wanda ya bi hadisi kuma a lokacin fa ba Bukhari ba Muslim wannan ayat ta safka amma da tsiya an yi fashi an yi kwace ar rasulun nan dole wai an anshe an ba Bukhari da Muslim wai hadisi ne nan a ka je ka saurari shirin da muka yi mai taken kafin ai sabulu belbela farace zaka ji fassarar ar rasul cewa ba su da alaka da hadisi saboda haka idan Allah ya kai mu shiri na gaba na shida nan ne za ku ji tsuntsa halaye da dabi'u na manzon Allah kuma a cikin alqur'ani aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim al ummat dunya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wato yau shine ranar asabar 17 ga watan 4 shekara 2021 miladiya amma in ji malaman tarihi kuma kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka yau ma muna tare da shirin nan mai taken randa ƙarya take ruwa na teku wannan shiri inda ya dosa shine a har kullun idan ka ce littattafan Bukhari da Muslim babu wato ba su da alaka da alqur'ani bangaren yabo da girmama annabi sallallahu alaihi wasallam in ka ce cikin Bukhari da Muslim akwai maganganu na aibata annabi
to take abinda za a jefe ka da shi ai mashari sai a ce kai makiyin annabi ne yadda ka san Bukhari da Muslim din nan sune annabi sai muka ga a'a sai muka leka abinda ke cikin Bukhari da Muslim din nan maganganu ne na aibata manzon Allah ko ka ga na yaban manzon Allah na damfara ne na aibata shi sun fi yawa sai muka diba cikin Muslim hadisi na 347 an ce baban manzon Allah yana wuta inna abi wa abaka finnari sai muka diba hadisi a Muslim al-Juz'ul Awwal hadisi na 976 an ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam yadhalli cewa manzon Allah ya ce wai nayi in roƙa ma mahaifiyata gafara Allah ya hana ni kai kuma yau kana cewa manzon Allah shi zai cece ka sai muka ga wani irin lissafi ne wannan kuma gaskiya ne dole a duba sai muka duba muka ga gashi kuma wai an ce manzon Allah ana daukar dutse da za a yi gini wai manzon Allah yayi tsirara kuma mai ruwaya yace ma ahum wato tare da al'umma ne ba wai shi kadai ba sai muka ga ana cewa a wai manzon Allah ya mutu ya bar bargonsa na silike jingina hannun ba yahudi sai muka ga wannan ai bata hatta sahabbai ne sai muka ga wai an so hadisi daga wurin Aisha ta ce wai tunda aka zo Madina ba a taba kwana uku jere da juna ana ci ana koshi gidan annabi ba muka ce kai adiba qur'ani mana in dai zancen aibata manzon Allah ne zo Bukhari da Muslim zancen yabon manzon Allah kuma zo qur'ani shi yasa muka ce randa kariya take ruwana teku saboda haka zamu shiri ne guda 20 guda 10 suna magana kan darajoji na manzon Allah kuma takaitawa zamu guda 5 kuma suna magana kan daraja ta iyalan gidan manzon Allah guda 5 kuma suna magana kan daraja na sahabbai nan Allah zai mana magana a cikin na 6 da zamu yi kan dabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ce wa innaka la ala khuluqin azim wato khuluq ana kira shine dabi'a kai annabi Muhammad kana kan dabi'ar da babu abun kyama a cikin ta saboda haka dukkan akhlaq wato khuluq na manzon Allah abun yabo ne wanda duk mutumin kirki yaje yayi koyi shi yasa Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju allaha wal yawmal akhir wa dhakara allaha kaseera saboda yadda da dabi'un manzon Allah Allah ce to duk muslimin duniya ko duk al'ummar duniya domin Allah yana kira a wani lokaci yakan kira duk duniya ne sai wanda ya hidda kansa kawai gaskiya ne cewa kuna da kyakkyawan koyi wajen manzon Allah duk abun da kuka ga yayi koyi wannan abu sai Allah cikin halayen shi yace fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fazan ghalizal qalbi lam fadu min hawlik Allah ce fa bima rahmatin min Allahi saboda rahama ta daga wurin Allah ne kai annabi linta lahum ka tausasa musu kenan annabi yana kyakkyawa alaka da al'ummar da ke tare da shi sai Allah ce walau kunta da ka kasance fazan mai mugun hali ne ghalizal qalbi mai hushin da bai hucewa da wuri lam faddu min haulika da tuni mutane sun watsa sun barka kenan me aya ke ce maka aya tana cewa annabi mai saukin hali ne kuma bai yin hushi da al'ummar shi gaskiya ne hamma Allah ya yabe shi yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina rauhur rahim Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum lalle manzon Allah ya zo shine manzo ya zo muku daga jinsin mutane irin ku an aiko mutum dan yayi aiki yace Allah ya ce ku yi irin wannan kada mala'ika yazo yayi aiki ku ce ai dan adam bai iya yin wannan sai mala'ika shi yasa sai aka aika mutum irin ku gaskiya ne sai aka ce azizun alaihi ma anittum duk abin da zai ba ku wahala to annabi na kin wannan abu kuma harisun alaikum mai kwadan alkhairi ne akan ku duk wani alkhairi yana so ya same ku gaskiya kuma bil mu'minina dangane da mu'mina shi annabi raufun mai rangume ne rahimun mai jin kai ne jiyan da aka kira shi rahim mai jin kai saboda haka wannan husuffa ce wadda Allah ma ya yabi kanshi da ita inna Allaha bin nasi la raufur rahim to nan he arama manzon Allah ita saboda daraja yace bil mu'minina raufur rahim shi annabi kuma inna rabbakum la raufun to kenan kalura randa kariya take ruwa na teku saboda haka in dai yabon manzon Allah kake nema zo qur'ani amma Bukhari da Muslim kara da kiya shine daukan marasa ne gaskiya da haka ku saurare mu shiri na 7 ku ji abinda muke dauke da shi aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin a'udzu billahi minash shaitanir rajim
بسم الله الرحمن الرحيم الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام واتو ياو شيني رانا أصبر إشرين دا هدو غواتن هدو شكرا دوبو بيو دا إشرين دا تايا ميلادية أما إنجيما لمن تاريخ كمر كلن كنا تاريدا يا حيا مسوسكا كما يو ما منا تاريدا شيري نما يتاكيان رانداك الياتكي رواناتي يو منا شيري نباكوي كما fassara shirin mun yi shi a baya domin shiri ne guda 20 wanda guda 10 zai magana kan daraja da martabobi na manzon Allah bisa takaitawa da kuma guda 5 da za su yi magana kan darajoji na iyalan gidan manzon Allah a Qur'ani sannan kuma mu yi magana guda 5 kan darajojin sahabbai kenan wannan martani ne kan duk lokacin da aka zo ana magana Bukhari da Muslim kace waɗannan littattafai annabi na farko ba shi ya rubuta ba sahabbai ma ba su suka rubuta ba hasali ma bayan manzon Allah ya rasu da shekaru aru aru aka rubuta su don haka ciki akwai aibata manzon Allah to amsa da za ba ka sai a ce to kai din makiyin manzon Allah ne kenan ina so a gane so kake kace mani su Bukhari da Muslim din sune manzon Allah koko dalili in na kisu na ce ciki akwai ƙarya kace ni makiyin annabi sai muka ce to bari mu leka abin da ke ciki a tono a ga me ke cikin Bukhari da Muslim din nan muka duba muslim hadisi na 347 aka ce baban manzon Allah na huta inna abiwa baka finnari mun kawo hadisin a baya muka duba a cikin hadisin muslim din nan aljuzul awwal hadisi na 976 aka ce mahaibiyar manzon Allah ita ma tana huta wai yayi yayi ya nema mata gafara Allah ya hana shi shine ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhalli sai muka duba kuma muka ga a cikin bukhari shi kuma hadisi na 367 wanda aka ce hadisi ne haddathana Amr bin Dinar qala samitu Jabir bin Abdullah wai Jabir yace yana tare da manzon Allah yana tare da su da yawa ba ma shi kadai ba wai ana dauko dutsin da za a yi gyaran Ka'aba wai manzon Allah yayi tsirara wai ya cire sutura shi ya yi gammo da ita aka ce wai fa maru iya ba'da zalika uryanan wai bayan wannan ba a ƙara ganin shi tsirara ba sai ran muka ce a a ba za a taba ganin irin wannan magana cikin Qur'ani ba har Qur'ani yayi ya gama sai muka diba muka ga hadisi a Bukhari na 2916 nan kuma an ce manzon Allah ya rasu wai bargonsa na silke ya rasu ya bashi jingina hannun ba yahudi muka ce kuma ina sahabbai to waɗannan hadisai guda 5 muka buga misali da su muka diba Qur'ani sai muka ga a'a a Qur'ani duk inda ka diba an magana manzon Allah baka taba ganin aibata shi sai ya bashi baka taba ganin aibata shi ba sai dai ya bar shi shine ma Allah ya sa sharadi yace ko ka zo kace kana son Allah to shi Allah bai son ka sai in ka so manzon Allah shine kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum to ji Allah ce kul in kuntum tuhibbuna Allah ka gaya musu in dai kuna son Allah to fattabi'uni ku bi ni ni annabi sannan yuhibbukum Allah sannan Allah ya so mu lura da wannan sai Allah ce kai idan ma kai mumini ne ba a yadda da imaninka ba sai in ka so annabi fiye da yadda kake son kanka shine annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum mahaduhum ji annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim annabi shine mafi soyuwa ga mumine fiye da yadda suke son kansu da za a zo tahiya filin daga duk wanda ya zauna gida ya bar manzon Allah ya tafi to shi imanin sa ya warware shine ma kana li ahlil madina ma kana li ahlil madinati wa man hawlahum min al arabi ayyadakallahu ar rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi Allah ce bai kamata ga mu'mine ba ma kana li ahlil madinati mutanen madina wa man hawlahum min al arab da larabawan da ke kauye na gefen su Allah ce bai kamata su hi son kansu fiye da yadda suke son annabi ba kenan ala babu takadir kamar yadda muka taba buga misali da a ce ana zaune a mota motar ta kama da wuta to duk wanda fab ya tsallake manzo Allah ya hito ya ban manzo Allah ciki ya zama kafir gaskiya ne dole sai ka tsaya manzo Allah ya fita ka san ko koma haifinka ke cikin mota ta kama da wuta he ka hita sannan kai kokarin janyo shi da za a dauko takobi a zo saran wuyan manzon Allah to imanin ka bai tabbata ba sai ka mika naka an sare na manzon Allah ya tsira shine ma'ana aula bil mu'minina min anfusihim wace soyayya kake nema da ta wuce wannan babu ko dole he ka dunka ganga ka buga da sunan son annabi gaskiya ne saboda haka
ba abun arziki cikin Bukhari da Muslim duk abun da zaka tsinto ko kaga alkhairi daya ni tunda aka ce manzo Allah ya tsirara na gani a Bukhari aka ce baban manzo Allah da mahaifiyarsa suna wuta a cikin Muslim wallahi na dawo rakiya wannan karere da haka duk irin soyayyar manzo Allah da nake so na san tana cikin Qur'ani randa ƙarya take ruwa na ti saboda haka a saurare mu shiri na gaba wanda zamu kawo rana ita wannan takwas yanzu gashi mun kawo na bakwai wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله أدوياو شيني رانا أصبر وان دي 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 غواتن بيار شكرا دبو بيو دي إشرين دي ميلادية أما إنجيما لمن تاريخي كمر كلن كنا تاريد يا حيا مسوسكا كما ياو منا تاريد شيرين نم يتاكين راندا كرياتكي روانا تيكو ruwana teku kuma shiri ne na takwas shiri ne kuma kwara goma wanda guda goma zamu yi magana kan darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan kuma mu zo da wasu guda biyar mai magana kan darajar iyalan gidan manzon Allah sannan mu kawo wasu guda biyar masu magana kan darajar sahabbai in an hada shirin guda 20 ne gaba daya kuma wannan shiri yana duba mana ne kan wato Bukhari da Muslim wanda aka zo aka tsusa su cikin musulunci wanda in ma kace ciki akwai maganganu na aibata manzo Allah sai a ce kai din makiyin annabi ne a'a Bukhari da Muslim ne muka ce ciki akwai karerayi wadanda aka likawa manzon Allah to amma dan ka kisu sai a ce ka ki manzo Allah sai muka leka muka ga kuma maganganun da ke ciki na farko mun kawo hadisi a cikin Muslim hadisi na 347 wanda yace baban manzon Allah na wuta inna abiwa baka finna sannan mun kawo a cikin Muslim din nan hadisi na 976 wanda muka ce kowane shiri sai mun buga wannan misali wanda aka ce ai manzon Allah mahaifiyarsa na wuta yayi yaye ne mamata gafara aka kiyarda sannan sai wanda aka ce manzon Allah na tsirara shi kuma yayi tsirara shi kuma maganar ma ba dadin fadi yana cikin Bukhari hadisi na 364 sai kuma wanda aka ce ya rasu wai bargonsa na silike yana jingina wurin bayahude shi kuma hadisi na 2916 sai wanda aka ce tunda ya je Madina wai da shi da iyalinsa ba su taba koshi kwana uku a jere ba shi kuma yana nan shi ma a cikin Bukharin ne hadisi na 6454 masha biya alu Muhammadin kenan wai iyalan manzon Allah ba su taba koshi ba sallallahu alaihi wasallam منذ قدم المدينه من طعام برد ثلاث ليال تباعا حتى قبض muka ce a inda yabon manzon Allah ake nema madarashi yana cikin alqur'ani amma wadannan hadisan ka kaddara yanzu iya wannan maganganun guda biyar dake cikin Bukhari da Muslim duk alkhairin dake ciki wallahi wannan maganganun su rusa shi hakiki shakka duk maganga komin mutun yayi alkhairi akwai sharri da zai yi kwara dai sharrin ya rusa duk alkhairin da yayi ka gaya mani mutun ya mari ubanka daga baya bashi 100 me amfanin da haka kenan ko makka ya biya mashi ka sani wannan abun da yayi sharrin da yana nan da haka kenan wannan maganganun dake cikin Bukhari da Muslim ko iya wannan maganganun aka dauka aka kai imani da su to duk abun da ke ciki saura wallahi tallahi ya zama sharri a wurinka amma sai muka duba muka ga irin yadda Qur'ani ke daraka manzon Allah ke mutunta shi ke kimanta shi ba a taba ganin wata magana ta aibata manzon Allah cikin Qur'ani ba sai dai yabon sa yanzu ga cikin shirin nan na takwas da zamu kawo akwai wani tsaron mutunci da Allah ya yi wa manzon Allah tun daga rayuwarsa daga nan har zuwa tashin kiyama shine wa ma kana lakum an tuzu rasulallahi wa ma kana lakum an tuzu rasulallahi wa la an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna zalikum kana indallahi azima Allah ya ce wa ma kana lakum bai kamata gare ku ba ku mu'mine an tuzu rasulallahi ku tutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan haramun ne ku auri matan shi bayan ya rasu har abada yana dare ko baya dare kadiba kare mutunci irin wannan yana dare an kare mutunci ba muminin da zai auri matarsa sannan bayan ya rasu ma bai duniya amma Allah ya kare mutuncin sa ba wanda zai auri matarsa shi kada kire irin wannan daraja shi Allah ya ba wannan kariya duk wani duk yadda mutun ya kasur ya girma a duniya yanzu ko da babban malami ne duk an kewaye shi da dalibai
ba a ce haramun ne auren matarsa ba koda akwai dalibai na kalkashin sa da zai zama kunya suke ji to za a iya samun wani dattijo malami dake wani wuri shi kuma yazo ya aure ta ko wani mutum dake wani wuri wanda ba shi ya karantar da shi ba in ma nan kunya ta hana ai amma shi manzon Allah duk inda wani mumini yake duniya su ma matan sai dai su yi hakuri wannan daraja ce da kima da Allah ya yi wa Annabi Muhammad saboda haka duk littafin duniya kuma ba inda zaka ga wannan magana sai nan cikin Qur'ani gaskiya ne ashe randa ƙarya take ƙarya take ruwa na teku kenan fassarar magana shine Bukhari da Muslim ƙarya suke soyayya manzon Allah na cikin Qur'ani ku saurare mu a shiri na tara za ku ji wata mu'jiza kuma da Allah ya yabi manzon Allah da ita qul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin auzu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله واتو ياو شيني رانا أصبر تاكوس غواتن بيار شكرا دوبو بيو دا إشرين دا تايا ميلادية أما إنجيما لمن تاريخ كمار كلن كنا تاريد يا حيا ما سسوكا كما يوما كنا تاريد شيرين نم يتاكين رنداك الياتكي روانا تيكو شيري نتارا kamar yadda muka maduniya alƙawari cewa shiri ne zamu kawo guda 20 goman farko za ta yi magana kan darajoji da martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma a bisa takaitawa biyar kuma za su yi magana kan wato daraja ta iyalan gidan manzon Allah biyar kuma za ta yi magana kan darajoji na sahabbai shi ma duka a bisa takaitawa anan idan ba mu manta ba a baya mun kawo maganganun da mutane ke da kazo kace Bukhari da Muslim ciki akwai aibata manzon Allah sai a ce wannan kai makiyin annabi ne gaskiya ne saboda yare shine kai sai ya daure shin to Bukhari da Muslim dinnan kenan sune annabin sai muka leka ciki kuma muka ga ga maganganu na aibata manzon Allah kenan su Bukhari da Muslim an ba su lasi su aibata annabi ne koko gaskiya ne dole ai wannan tambaya tunda a hadisi mun buga misalin nan muka ce wannan hadisi guda biyar har shirin ya kare sai mun buga misali da su shine cikin Bukhari da cikin Muslim tukun hadisi na 347 aka ce inna abiyu abaka finna hadisin da yace baban manzon Allah na wuta sai muka ga a cikin ma an ce mahaifiyar shi tana wuta a cikin Muslim dinnan hadisi na 976 sai muka ga inda aka yi magana Jabir ya ce wai an ce manzon Allah yayi tsirara subhanallah mummunan magana da bai kamata ba a fade ta ba sai dan larura muka ga to ga maganganunan Bridget waɗanda suke na aibata manzon Allah sai muka diba Qur'ani muka ga shi kuma Qur'ani kullun yaba manzon Allah yake har Qur'ani yayi ƙari ba aibata manzon Allah gaskiya ne shi yasa a shiri na tara zamu kawo wata mu'jiza da Allah yayi wa annabi shine ya dauko littafi ga ci cikin larabawa aka tada shi amma aka kalubalanci larabawa duk yadda suka iya waƙe da nahau da karin magana aka ce to kalubalen farko aka ce to ana so su kawo kwatankwacin wannan qur'ani in suna iyawa shine am yaquluna taqawwala balla yaquluna taqawwala balla yu'minu falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqi a matsayin su na larabawa da suka iya larabci manzon Allah kuma ya tashi yazo da littafi balarabin littafi sai Allah ya ce to falyatu bi hadisin mislihi shine am yaquluna koko suna cewa taqawwalahu shi ya kago wannan qur'ani bal a ba shi ya kago shi ba su dai la yu'minu ba sa yin imani amma in sun ce shi ya kago to falyatu bi hadisin mislihi su zo da wata magana kwatankwacin Qur'ani su kawo kamar Qur'ani in kanu sadiki ne inda sun kasance masu gaskiya gaskiya ne kalubalen farko kenan suka gaza kawo kamar Qur'ani sai aka ce to tunda ba su iya kamar shi to su kawo sura 10 am yaqulu naftari qul fatu bi ashr am yaqulu naftari qul fatu bi ashr suwarin mislihi mubtaraya ba su kadai ba wad'u man istada'tum min dunillahi in kuntum sadiqi Allah ce am yaqulu na koko suna cewa iftarahu kai ka kirkiro qur'ani to in sun ce kai ka kirkiro ba kamar qur'ani za su kawo ba yanzu an rage musu da an ce kamar qur'ani sun gaza to yanzu sura 10 ake so kul gaya musu fa'atu bi ashr suwarin mislihi ku kawo da surori guda 10 kwatankwacin qur'ani mubtarayatin amma kirkirarru kan mu ga sun yi kama da na qur'ani na ku za ku kirkiro kuma wada umani sadatu min dunila duk wanda kuke iyawa ka kira shi ya taimake ku in kuntum sadiqin inda ku masu gaskiya ne
goma ta ki samuwa sai aka ce to a rage farashi so kawo sura daya wa in kuntum fi raibin wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fadu bi suratin min mislihi wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin shi dai aka ce to wa in kuntum in kun kasance fi raibin cikin ku kwanto mimma nazzalna ala abdina dangane da abin da muka sassaukar ga bawan mu shine annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam fa'atu bi suratin min mislihi ku kawo da sura daya kwatan kwacin qur'ani shine tunda kun gaza kamar qur'ani kun gaza sura 10 to ku kawo sura daya shine Allah ce kuma wada ushu hada'akum duk gumakan ku ku kira su su taimake ku sai Allah ce to ku sani fa illam taf'alu fa illam taf'alu wa lam taf'alu fa illam taf'alu a baya idan ba ku kawo ba to nan gaba wannan taf'alu ba ku iya karowa a baya ba ku kawo ba nan gaba ma ba ku iya kawowa kenan Allah sai ya ce to duk duniya ba mutane ba a haduma da aljanu da mutane kullu inijita ma'atil inijita ma'adilin su waljinnu ala ayatu bi misli hadhal qur'ani la tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira sai Allah ce da mutane da aljanu su hadu kam su taimaki juna akan su kawo kutan kutin qur'ani Allah ce ba su iya ba to kadiba daraja ta manzon Allah sauran annabawa sukan zo ne mu'jizar su daban littahin su daban mu dauka kaga annabi Musa ya zo da attaura amma yana da mu'jiza ta hannu yana da mu'jizoji daban-daban haka annabi Isa yana da injila amma yana da mu'jizoji daban-daban amma shi annabi sai aka dunkule mishi littafin nasa shine mu'jiza wanda ya ci musu kuma ya kawo kamar shi to wannan daraja ce ta manzon Allah wanda yake banta da ita saboda haka a darasi na gaba ne zamu kawo muku cikon na 10 mai magana kan martaba annabi sallallahu alaihi wasallam sannan mu shiga kan magana iyalan gidansa da sahabbai assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim al'ummat duniya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi wato yau shine ranar asabar 15 ga watan 5 shekara 2021 miladiya amma inji malaman tarihi kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka kuma yau zamu kawo muku shirin nan cikon na 10 mai taken randa ƙarya take ruwa na teku wanda shiri ne wanda muka dauki alƙawari ga al'ummar duniya cewa zamu yi shi guda 20 goma zai magana akan darajoji da martabobi na manzon Allah dake cikin Qur'ani kuma zamu yi bisa takaitawa biyar da zasu biyo bayan 10 nan su kuma zasu yi magana akan daraja ta iyalan gidan manzon Allah biyar da zasu biyo baya kuma zasu yi magana kan darajoji da martaba na sahabban manzon Allah so wannan kuma wato bada amsa ne kan waɗanda suke magana in mutun yace Bukhari da Muslim cikin su akwai aibata manzon Allah sai a ce to kai din makiyin annabi ne sai muka rasa to annabi fa daban Bukhari da Muslim daban ya akai dan naki Bukhari da Muslim kace man naki manzon Allah kuma alhali da Bukhari da Muslim da annabi ba su mai zamani daya ba kuma sai muka leka ciki ba soyayya manzo Allah cikin ke cikin hadisan nan ba ko kaga soyayya manzo Allah ta damfara ce sharrin da ke ciki yafi yawa sai muka buga misalai da hadisai guda biyar muka ce gashi nan a cikin Bukhari a cikin Muslim an ce baban manzo Allah na wuta hadisi na 347 an ce mahaifiyar shi ma tana wuta shi kuma hadisi na 976 sai aka ce manzo Allah yayi tsirara mummunan magana da bai kamata a faɗe ta ba ga kuma an ce bargonsa na jingina hayyar su wajen ba yahudi sai muka ce kai a'a a dai sake magana in dai yabon manzon Allah ake so a zo qur'ani dan haka randa ƙarya take ruwa na take in dai ana so a ga yabon manzon Allah madara littafi hayyar ya ƙare ba ai bata annabi ba sai yabon shi to qur'ani sai muka gane ashe Bukhari da Muslim littattafan bogi ne na ƙarya na damfara maganan manzon Allah wadda Allah ya aiko shi da ita tana cikin Qur'ani gaskiya ne to a baya mun kawo shiri na 9 yau zamu yi cikon na 10 wato daga cikin baiwa da yabo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi masa a cikin Qur'ani shine Allah ce inna fadlahu kana alayka kabira Allah ce inna fadlahu kana alayka kabira bai wadda Allah yayi maka babbar baiwa ce saboda haka sani iyakar ta sai dai shi Allah da ya baka amma dan adam bai iya gane iyakar baiwar da Allah ya yi wa gaskiya ne
daga ciki ga kaɗan daga ciki Allah ce warafa'ana laka zikrak Allah ce warafa'ana laka zikrak mun daukaka ambatonka dan haka alqur'ani karara aka gani rubuce aka ce muhammadur rasulullah rasulullah to ji kalmai muhammadur rasulullah sallallahu annabi ma'aikin Allah ne ji ga sunan Allah ga na annabi shi yasa da kace la ilaha illa allah sai kace muhammadur rasulullah ga inan fa alam annahu la ilaha illa allah wa idza qila lahum la ilaha illa allah can ku sai kace muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam to sannan wata baiwai kuma Allah sai ga yawa manzon Allah yace in ka taba yin laifi a rayuwarka an yafe ma nan gaba ko ka ƙara yi kuma an yafe maka ba wanda ya samu wannan sai manzon Allah shine inna fatahana lak inna fatahana lak fatahan mubina Allah ce inna fatahana lak fatahan mubina mu muka yi maka budi budi wanda yake a bayyane liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima yace وَيَنْصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا الله ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika don Allah ya yafe maka abinda ka gabatar na laifin ka in ka taba yi dan haka nan kuma ba a saka ba ka rika tunowa to kenan ya taba yin laifi to yayi laifi ko bai yi ba to iya wannan fa sai ya zama wai tattaunawa malamai za su iya ware zama akan cewa to gashi an ce ma taqaddama min dhanbika kenan yayi laifi a bai yi laifi wannan wai saka skiyani abinda aka riga aka yahe kai yanzu tashin tashina in ka kawo kace yayi laifi ko bai ba kai kana da ikon yahewa to kana da ikon samu mutun zunubi to an ce in ya taba yi an yahe zancen yayi ko bai yi ba ina ruwanka binciken bai don amfani sai Allah ce wa mata akhara nan gaba ma in akwai laifi ko kai shi nan gaba an yafe maka wannan daraja sai manzon Allah akwai ranar da annabi yayi wani abu wanda shi kuma Allah ba haka ya so yayi shi ba shine wasu sun tambaye izini ya ba su izini kuma Allah bai so ya ba su izinin ba sai yayi bincike amma kan a ga ya mai sai da aka ce an yafe ma tukun shine afallahu anka afallahu anka lima adinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaku wa ta'lam alkazibi sai Allah ya ce afallahu anka Allah ya yafe maka amma sai aka ce to dan me kai masa izini ai kamata ya kai bincike ka gane wanda ya faɗi gaskiya da wanda ya ƙarya to wannan na ƙara shaida cewa an yafe mai ne ko yayi abu gaskiya ne to ni ban san kuma abin da kake nema cikin Buhari da Muslim ba na darajar manzon Allah a ce an yafe wa mutun laifi in ya taba yi in ma yayi nan gaba an yafe mashi me kake nema kuma babu sai ka dauko man Buharin da aka ce baban manzon Allah na Muslim da aka ce baban manzon Allah na wuta saboda haka randa ƙarya take ruwa na teku saboda haka Buhari da Muslim ƙarya suke yaban manzon Allah na cikin alqur'ani saboda haka rana ya tayo in Allah ya kai mu zamu shiga wanda zamu yi bayane kuma kan darajoji da martaba na iyalan gidan manzon Allah yau mun cike na 10 wanda mun yi alƙawari da ma zamu yi shi kan manzon Allah bisa takaitawa kuma sai 10 gaba 5 na farko ai kan iyalan gidansa 5 kuma ai kan sahabbai muna fata Allah shi kai mu rana ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh